Mustapha ayyaka ta walawa mu gaida jikan abba mai adamawa ya je bakin sarkin ƙasan nan iya sarkin ƙasan nan sarkin yankan ƙasa alayya mallaba ya gaya mini tun da fare na rantse da Allah gashi sarki gashi malam baba a zamaninsa da ya samu mulki a nan a Yola Aliyu Mustapha ranar da ya samu mulki ba karya ba ne wai dalili ya gwada mini mai mulki Zamu gana faran Aliyu Aliyu Mustapha ni ne makaɗin Aliyu Mashasha mijin maza Aluna Abba dan Mustapha Allah ne baban barkin da godiya mai sarauta ne ina alidan zaki ba ku san maza ba ni na san shi na san halinsa mazariwa ya san gabansa dude bayansa waye zai zane ga itan kabari Aliyu mai dan na maza Aliyu kwarin kura Aliyu kai kake fasa gayyar gallega wannan mamaki ya bani in yayi jinya ma uban wani shi ne zai mutu hannu mai sarauta saboda mulki wannan mamaki ya bani mai sarauta Aliyu Mustapha gashi sarki gashi malam Aluna Abba mai sarauna ya yi sarki ya yi mallam wallahi a zamaninsa wannan mamaki ya bani a zamaninka an sa fitila a Yola a zamaninka an kai famfo a Yola a zamaninka an kai kwalito a Yola baba a zamaninka ga sojoji a Yola baba a zamaninka mulki ya kare Yola baba a zamaninka ko ba fatara da yunwa almai sarauta ni dai tsoro kawai ne kana da mulki saboda mulki wannan kan mulkin ya motsa almai sarauta shi ba zai magana da ku ba sai ka zo ka gida ka zauna kamun ajima a kyauta yanzu sai a yi ma dukan mai sarauta sarki ne gashi mallam gashi limami a Yola gashi sarki ne a Yola mai zalili kurda bai dare sala ya ce yawalladina an gaza mana zirjalali mai kyauta babu goya banda Allah wa ya gyara tuwon makawo da idan kigarau ya ɓaci ban san mazo ba sai wannan yabon abinsa in je tubaran mai duniya Aliyu mun zama sarkin noma Aliyu a cikin gonar Aliyu mai gangata a kagaye zane batun Aliyu sarkin noma Aliyu gabar da yamma
kai gonar aliyo yanzu gabar ka duba nan ma eka dubu ne yamma ka dan ka duba nan ma eka dubu ne arewa ka dan ka duba nan ma eka dubu ne to kudi in ka duba nan ma eka dubu ne mamaki ya bani kai cikin gonar aliyo ga shinkafa da ta tau daga ibro ga ta